You say it's your birthday. It's my birthday too, yeah. You say it's your birthday. Baba, kana nan ne na ta yi maka a cikin gida ban ganka a shekara fito waje. Eh, ina nan ne, me ya faru? Budurwa na ne za ta yi birthday gobe. Wani na rasa me zan kai mata. Me zan bata, me ya kamata in bata? Ya budurwan naka take? Baba, wata fara ce kyakkyawa ga gashi ga idanuwa farare masu kyau. Baba, wallahi in tana ma magana. Baba Allah, in tana ma magana ni sai in ga kaman ba ma mai dadin muryanta. To ka san me za ka bata? A'a baba, sai ka ga mu. Ka bata namban waya na. Baba, namban ka. Wayyo Allah. Baba, maganin ku da makarantan, gobe za mu koma makaranta. Ka je ban da shi, ka je maman ka ta baka. Ka wuce na ce ma manzan ya. Ga katin waya nan ka kai mata. Da sai mu ga uban da zai biya ma kudin school fees da baka ansa ba. Je ka